Idan har ba ku manta ba, a kwanakin baya Rahama Sadau ta yi tafiya zuwa ƙasar Indiya, inda ta je wajen da ake haska fim ɗin Khuda Haafiz, ta dinga hotuna da jaruman maza da mata. Sannan ta nuna cewa za ta fito a cikin wannan fim ɗin tare da ita ake haska shi. Mutane da yawa na ƙasar Najeriya 'yan Arewa sun ce ƙarya take yi, neman suna ta je. Wace ce ita za a sata a wannan babban fim ɗin, ta kuma da babban jarumin cikin wannan fim ɗin. Sai bayan an saki fim ɗin, idan ba ku manta ba, Rahama Sadau gab da babbar sallar nan ta yi tafiya zuwa ƙasar Indiya. Ta yi wannan tafiya ne saboda za a saki wannan fim ɗin a 8 ga watan Julai 2022. Saboda idan mutumin da yake a cikin fim za a ji da shi duk sinimar da za a haska shi, a tafi tare da shi a haska shi. Sai bayan ta je ƙasar Indiya an fara haska wannan fim ɗin, ta ɗaura wannan hoton nata tare da wannan jarumi a cikin wannan fim. Inda yake nuna tabbacin tana a cikin wannan fim kuma an yi wannan fim da ita. Abin baƙin ciki shine har yanzu ba su saka ta a cikin cast list na wannan fim ɗin ba. Shine jerin jaruman da suka hito a cikin wannan fim. Na inda duk a inda kai sacin Wikipedia ne ko ina ne za ka ganta tana cikin jeri. Ko menene dalili, ko kuma sun nuna mata bambanci ne da ɓangarenci na ita ba a ƙasar Indiya ba ce ba, ko kuma sunanta bai kai a sata a wannan list ɗin ba. Har yanzu dai ba mu san dalili ba.